warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da shigowa cikin wannan sabon shiri na mai suna Dan Baiwa, wato muna kawo muku shirarka na a wannan tasha ta mai suna Gwarwa TV. Tare cikin shirukan da muka yi muna da komedi, sannan akwai waƙoƙi da muke azawa, sannan akwai kuma barkwanci, sannan akwai kasuwar ƙarya. Daga farko yanzu dai mun kawo muku sabon wani yaro da muka samu mai suna Shamsu Dan Baiwa. Muna tare da shi a yau, insha Allah za ku ji ƙarin bayani na da shi, sannan Allah ya bashi baiwa ta muryoyi daban-daban da kuma kai har da ma kallon mura ka zai yi. Daga nan dai in kuna son ku samu wannan yaron domin ku ƙara samun damammakin muryoyin da Allah ya bashi, ka ji mamaki har ma ka rasa yadda za ka yi. To kai kokari ka garzayo wannan ta yi shashata mai suna Gwarwa TV, gare kokari ka yi subscribe, sannan kuma ka danna alamar domin samun wannan al'amari. Yanzu dai muna tare da yaron, za ku saurari irin kalolin kalan murya da Allah ya bashi da kuma irin kalan kukan da yake ɗaya daga cikin abin da Allah ya bashi baiwa. Da kaɗan daga ciki zai ɗan cinto muku domin ku ya tabbatar da cewa kun biyo mu a wannan tasha tamu domin samun shiryoka ne. Da haka za ku ji ƙarin bayani daga cikin shi. Shamsu bismillah, sai a gudanar da masu kallon abin da su baiwa da Allah. Zan ƙara ƙarin bayani dangance gare ni. Ina kukaye kala da kala da muryoyi iri da iri inda ina zama ne tare da kai, in Allah ya yarda. Kun ji daga cikin kukayen da nake yi. Kai jama'a, ku bar dariya ku na baya, don gaskiya bai kamata kuna dariya ba. Baba, ina gaishe ka, ka so mini alewa kariya? Wayo ya taimake ni, wayo ya taimake ni. Kaɗan ne da kuka ji daga su kukayen Akwai da Shamsu mai baiwa da Allah ya bashi kala-kala, waɗannan komi bai ɗogo daga cikinsu ba. Idan haka idan kuna son samun wannan yaron mai baiwa wadda Allah ya bashi, idan ma kana buƙatar ya yi murya irin taka, to ka yi comment da nan baka a ƙasan bidiyon da za mu aza wannan bidiyon namu domin ka samu kalolin murya wannan yaro. Kai kokari ka zaro kai wannan tashar tamu ne mai suna Gwarwa TV, kai kokari ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa. Sai ka ƙara sanar da masu kallon mu da wata ƙarin murya sunan tashar mu mai albarka. Gwarwa TV! Da haka mun gode al'umma.